how this shit go, you know. All eyes on me. Roll up in the club and shit. All eyes on me. All eyes on me. Irga manyan 'yan kasuwa kana ciki. Ina daga ciki. Masu rike al'adun anguwa. Wannan haka. Masu rike kasuwa, masu ajiye kasuwa. Hakka ne mu ba shakka. To yau sallah. Kai mata ma barka da sallah. Mu ne ma jama'a duka jama'u na Kamaru barka da sallah da wanda suke or Kamaru da wanda suke ma Faransa suke koyi na mu ne ma kuma barka. Azumi ya wuce da kyau. Azumi ya wuce lafiya muna gode ma Allah kuma ya wuce an soma lafiya an kare lafiya to sai dai mu roki Allah ya sa azumin mu karbiya ce don alherin da yake cikin wannan wata Allah ya sa muna daga ciki. Allah ya yi mu kowa buɗi. Allah ya sa kuma muna da yawan rai mu ga shekara mai zuwa. Allah ya dato. Wasan yayi jugani na gobe. Wasa ne da an juma na jiran sa. Wasa daga cikin wani cika da wannan wasa. Wasa ne wadda mun juma muna tunanin yadda za mu haɗa ta don ta ɗauki mana lokaci da yawa an san mun yi resu an sa komai su fiye komai na tafiya daidai. In Allah da gobe za a kammala wasan da ikon Allah komai kuma zai wuce da kyau. Muna gayyatan kowa mutane su zo da dama su halarci wannan wasa paske kak mutum ya datta ratin shi ya ji an gaya masa gare zo da ni. To madalla sarki zaman lafiya ko Hausawa. Na'am. Sarki Karafo. Na'am. Da duk yawun da ya san ka duk gari ya san ka. Haka. Duk abin da ake yakin nuna mu. Duk abin da ya zama tsarin rayuwar Hausawa da rayuwar ƙasa da rayuwar siyasa. Hannu kan. Hakan yau ranar murna ne da an yi azumi. Azumi ya wuce. Eh ba duk jama'a ya wuce. Duk jama'a ka wuri barka da sa. Gaskiya ba ba rayuwa. To jama'a salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nan ku gaisuwa da fatan alheri. To kafin fara ce komai dai shi Muhammadu Awal na farko mai kantu ya fara gaya muku waye ni sarki zaman lafiya Alhaji Malam Babatan Kwanaka da Fusiya. Ina ma mutane dukkan jama'u barka da sallah muna gode ma Allah da ya sa muka dauki azumin nan lafiya ko muka sauke ta lafiya masu lafiya Allah ya kara musu lafiya marasa lafiya Allah ya ba su lafiya wayanda kuma suka riga mu gidan gaskiya Allah ubangiji ya ci kansu to har ila yau dai muna da kara ma Allah madaukakin sarki godiya farafar a wasan da za yi gobe na yaya dugari to abu ne da kake gani komai da lokacin shi yaya juma yana so ya yi dan son mu kullum kafa ne kuma ya yi tanadi sosai saboda wasan gobe to kada dai mutum saura a baya a bashi labari duk wanda bai da occupation ya samu ya zo ya halarci wannan wasa lokacin dugari to Allah ubangiji ya ba mu lafiya kai mai na kai ma Allah ya baka lafiya madalla barka da sallah rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai abin da za mu fara faɗa shi mu yi Allah gujiya tun da yake Allah ya kawo mu wannan lokaci shi mu masa gujiya shine da babban abin gujiya. To kuma na miƙa gaisuwa na barka da sallah da dukkan 'yan karafu da kuma da yayyunmu da ƙanninmu Allah ya maimaita mana wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya ji kansu mu kuma namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. A game da wasan yaya jugari wannan babban wasa ne da ya kamata kowa da kowa ya haralto ya zo ya ga wasan nan don wasanin da za yi wasanin da ba taɓa yin shi a wannan zango ba shi za yi kuma na fata dai Allah ya sa a soma shi lafiya a gama lafiya shi ne abin da zan iya karawa cikin wannan bayani. Barkan sallah lafiya? a lafiya alhamdulillah abin da za mu yi cewa shi dai mu gode ma Allah mun yi azumi lafiya mun gidar lafiya to ba abin da za mu yi cewa shi dai mu gode ma Allah barka da sallah da dukkan musulmin da suke faɗin duniya gaba ɗaya muna yi musu barka da sallah
To assalamu alaikum, muna yi wa 'yan uwa barka da sallah ga baki daya dukkan musulmai na fadin duniya, muna yi musu barka da sallah, kuma musamman Monsieur Awal, kai ma kanka muna yi ma barka da sallah da irin wannan hidima da irin wannan hidiman da kake yi mana. Muna farin ciki da wannan hidimayin, muna roƙon ubangiji Allah ya sa ya nuna mana na shekara mai zuwa a cikin ƙoshin lafiya da lafiya. Ubangijin Allah kuma ya ba mu iko yin wanda ya fi wannan insha Allah. To kai tsohon mazaunin Carrefour, me zaka faɗa ma jama'an Carrefour? Don Carrefour zamanin yanzu kuke zamanin yanzu a Carrefour. To kuma kai bisu awal ka san dama ita rayuwa juyi ne, kafin a yi mu an yi manya na gaba da mu kamar su ku da ma ainihin na gaba da kun da suka fara zama a Carrefour, yau ya zama na basu. To ita rayuwa dama ita haka ta kunsa, yau ya zama na kuma ba kwana kusa da mu, amma dai mu yanzu muna rike da Carrefour kafin lokacin mu ma ya wuce, kannen mu da suke tasowa da su ma su ci gaba da abin da asalin wato abin da aka yi fomde asali na Carrefour. To kana cewa ku masu rike Carrefour a yau, ku da suwa da suwa da suwa? To mu masu rike Carrefour a yau ka san ba za mu dai fasa fada ba. A yanzu zamanin mu ne da ni da mutumi na Lado, to daya da Awalu da Lala da Lato da su iyayi. San dai ba za ka iya kiran duk sunaye. Ba zai iya kiran duka wayannan sunaye ba, amma duk wanda ka sani wannan generation mu ne muke rike da Carrefour. She kuma Allah ya sa wa zamanin mu ya wuce kanne mu su ma su dauki aiki. To abin da kuke a Carrefour, me kuke tuna game ga iyayen mu da suke cikin gida, mata da maza? To abin da muke tunawa da iyayen mu da suke gida, babin da ramu ce musu mu dai muna yi musu godiya, domin yau tun da muka tashi iyayenmu sun yi mana tarbiyyan da ya cancanta. Iyayenmu sun nuna mana cewa na farko tukuna karatu da sukuni, iyayenmu sun nuna mana wannan, kuma sun nuna mana neman sana'a, yadda ramu tashi mu nemi sana'a domin mu gyara rayuwarmu nan gaba. Ya zama na koda iyayenmu ba su wannan, sun bar mana wani babban riba da muke musu godiya da wannan. Ubangijin Allah kuma ya ji kansu, Allah ya ramshe su. So gane fiti zo abra gane ba shan gaya ma zo ina son ganka mai rakumi na nake jira ayo no ko an yanka ne kuma yanka ba an yanka yau Bitches bring lies. One nigga's getting jealous and motherfuckers die. Depend on me like the first and 15. They might hold me for a second.